ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar kararrawa a tashar mai suna Husfiya TV. Za mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi da na yanzu da na da waɗanda za su ɗebe muku kewa kuma waɗanda za su sanya ku a cikin nishaɗi, waɗanda za su dinga nishaɗantar da ku da iyalanku gabaki ɗaya. Cikin zuciyata ban manta da ke ba, cikin rayuwata ban ga kamar yake ba, har ina manta kaina in ban ganki kusa da ni ba. Kina zuciyata san ki yi min nagata, ina da burin da ke zan kara rayuwata. Ban ga kowa ba sai ke domin ban manta da ke ba, habibi. Soyayyar ka ni sai na faɗa ban ga irinta ba, soyayyar ki ni ma sai na faɗa ban ga irinta. ina da damu